Abba. Hello, hello, hello Abba. Hello, hello Abba Kabir. Hello Abba Kabir. Gwamnan gwamnoni, maganin matsaloli. Hello, na yi kira baka mai duba. Nai matex ban ji amsoshi ba. Hello Abba Kabir MC ne. Yaran kan toman nan, wanda ya yi maka wakar nan, har ya yi maka sidin nan. Ka tuna wata ranar nan, mun sadu da kai Abba, har ma muka yi hoto. Da ni da mutane nan, har ma kan toman nan. Na ce maka MC ne, ka ce ga nan banka, ka ce in sai bata. Na yi kiran baka ɗauka ba. Nai matex ba amsa ba. Musu babu MC ne gwamna na yi ta dama. Yaran Usman ne kuma kan toman nan. Hello